bincika ya ainin sirri zatillah. Waye girgije ke bi kan rana ta haska shi, sannan in ya zo kofa bai sa hannu ya bude shi. Wane ne a duk kaunin mai fidda ruwa ta yatsan shi, wanda kaɗai yake wannan sai Muhammadin Rasulallah. Allah ya haɗe mulki ya baiwa Rasulallah, mai mulki aran ashari waye ba Muhammad ba. Duk wani mai isa ya gudu ba zai doshi zati ba. Ashe mulki na annabi ne da bai yi kama da aibu ba, yana karɓa yana murmushi alhamdu ala rasul.